ya mace za ta sa rayuwar namiji a cikin farin ciki, ta dinga dafa mai abinci, ta dinga mai soyayya, ta dinga barin shi yana bacci, kada ta zama mai yawan tambaya ta biyu, to taya namiji zai sa mace cikin farin ciki ya zama aboki a gare ta, kyakkyawa, mai soyayya, mai kuɗi, mai mota, dogo, mai gemu, ɗan gayu, mai tsafta, mai kalamai, uba nagari, miji nagari, mai wayo, mai ilimi, mai ban dariya, mai ƙarfi, mai haƙuri, mai kyauta, kuma wanda bai da ƙawaye mata. Kuma kada ka manta da yabanta, ka buɗe mata ƙofar mota idan za ta shiga, kuma kada ka kalla wasu 'yan matan, kuma kada ka yadda ka manta ranar haihuwanta. Ka tuna ranar da kuka fara haɗuwa, ka tuna ranar da kuka fara soyayya, kuma kada ka manta da ɗinkin sallah, kuɗin anko, kuma kada ka taɓa mantawa ko kai ne mai gaskiya to kai ne mai laifi. Kai duk waɗannan kaɗan ne, akwai wasu masu tarin yawa. Ko me ka yi ba za ka taɓa iyawa ba. Duk abin da ka yi ma mata akwai saura, ba ka taɓa iyawa duka. Allah ya sa mu dace. Allahumma barik.